san masoyiya. Kai suna Abu Skyman, muna nan a gurin set din Bakwar Zuciya na Umar Big Show. Za ku same ta kuma a YouTube channel na Umar Big Show. Akwai su a Ani ban san kayan siya, ka makaro malam kaje kaji. Duka mai yin soyayya kafin ginin ya sha wuya. Ni ma ga da sauku na fara ciwon zuciya. Ko ta sauraron mata ina rasa ya zan tambaya. Ko yar shawara ku ban dan Allah kar in margaya. Ke din kyakkyawa ce ba biki kaf na hiya. Ko ma me zaki ce ni dai zan tayi magiya. In baki yarda da ni ba in gama kullum zuciya.